Aure bisa shari'a. Maganganun da za mu tattauna kenan a cikin wannan bidiyo. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ka tabbata ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. A duniya akwai mutane daban-daban. Waɗansu suna son su yi aure ne kawai domin ƙauna da mutuntawa, a inda wasu kuma son zuciyarsu ne kawai ke tirsasa su. Idan mutum yana neman 'yarka domin ya aure ka, amma babu wata manufa mai kyau, sai dai kawai yana son ta, ya zama dole ka tsaya ka yi tunani a kai. Aure ba wai jin daɗi ba ne kaɗai, akwai nauyi da haƙƙi a cikinsa. Idan mutum ba shi da aikin yi, ba shi da shirin riƙe mata, ba shi da ilimi ko tarbiyya ta ƙwarai, shin ƙauna kaɗai za ta iya sa ka ba shi 'yarka? Iyaye ya kamata su zama masu hangen nesa, su yi bincike akan wanda yake son 'yarsu, su tabbata yana da hali na gari da kuma mutunci, domin fa aure ba wasa ba ne. Idan aka yi kuskuren aurar da 'ya mace ga wanda ba shi da shirin aure, a ƙarshe ita ce za ta sha wahala. Wannan dalilin ne yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan mutum mai addini da halaye na gari ya zo neman aure, kawai ku ba shi. Ka duba yanzu a wannan zamanin nawa menene yake tafiya? Sai kana da kuɗi, domin kar 'yarsu ta sha wahala a hannunka. Idan kuka zo neman aure, kai na gari wannan ba na gari ba, to ka duba menene ke faruwa a wannan lokacin. Wanda ba na gari ba, in dai yana da kuɗi, ko da ka fi cancanta shi za a bawa. Shi yasa sau da yawa muke kasancewa a cikin dana sani. Don haka ba wai don kawai mutum ya ce yana son 'yarka za ka ɗauka ka ba shi ba. Ya zama dole ka bincika halayensa, aikinsa, danginsa da kuma irin rayuwar da yake gudanarwa. Idan duk waɗannan sun cika, sannan kuma 'yarka tana son sa, to babu matsala. Amma idan ƙauna ce kaɗai, sai ka tsaya ka yi tunani a kai kafin ka yanke hukunci. Ya Allah, dukkanin samari wayanda suke neman aure, ka ba su mata na gari wayanda za su kasance alkhairi a gare su. Haka duka 'yan matan da suke son aure, ka ba su mazaje na gari wayanda za su zama alkhairi a gare su. Ka kuma ba mu ikon yi maka biyayya a kowane lokaci.